cewa maza ba sa ba mata kulawan da ya dace, wani lokaci har wajen kwanciya ma ba sa samun biyan bukata. So abin yana matukan damuwa. Wannan wani kira za a yi? Ana tattaunawa ne da soya da gamsa da juna. Ba ko na ba ki bari shi mishkila. Wata na ita mace ita take da mahallin nisa. Ita ke yin abin da zai jawo hankali namiji. Wanda har ma namiji zai iya gamsa da ita. Mace ta zama kaza. Ba ta wanke bakinta, ba ta yan ado, ba ta komai. Kuma ba ta damu ba, kullum a cikin bacci take yawa yana zuba. Yau miji zai dauke shi wani abu. Ko kuwa namiji na gan shi, an gan shi da faso da rashin aswaki, ɗoyin hammata yake. Yaushe mace za ta gamsu da shi. Abun ana bukata ne farko da akwai soyayya tuku, kuma da tsafta da son juna, shi ke kama wannan. Ban da wannan kuma shi wasu cutuka yanzu yanda mata mafi yawa suna kikiro shi ne babu shi. Inda mata suke gaya mu, mutum mace ta aure ta yi shekara ɗaya shekara biyu, wajen biyan bukata miji kan biyan bukata sau 2 a dare. Shan je wajen biki, shi wata take fada cewa mijin ina gamsar da ta su 3. Shi ta fassara cewa abin da miji na mata rashin lafiya ne, shi ta shiga neman magani. To duk irin waɗannan shi sa ba su da abun yi ne, da suna da abun yi sun sai Allah ba wannan abin na Allah ya ce mu a kai sa ba. Mace an samu dace, an samu miji zai biya maka bukata, alhamdulillah. An samu kasa da wannan a cika shi da azumi. Wasu suna son aure, kuma namiji ji tsoro Allah. Akwai wanda sharri ne, ina nan Abuja iki zuwa ya bar matansa wata 3 wata 4. Ka cuce matanka, kuna nan kuna lafiya ba ka biya masu bukata. Ai watanni ba a yi, kuma ka rike kula da mata a waje. Wala Allah ba zai kyale ka ba. Allah ya samu dace. Amin ya Allah. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.